Assalamu alaikum, sunana Tanima Akawu. Muna mai baku haƙuri da dogon lokacin da muka ɗauka da ga shirye-shiryenmu ba na duniya ta. Amma muna nan mun kintsa tsaf, muna shirye-shiryen wanda zai gamsar da ku ya nishaɗantar da ku. Kar ku manta sunan wannan fim Duniya ta. Kar ku manta kuma ku kalle shi a Duniya TV channel. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji wannan bayani daga wajen babanmu kuma mai gidanmu a wannan masana'anta wato Tanima Akawu. Gaskiya ne wannan shiri mai suna Duniya ta muna nan muna shirya muku shi, muna gyara muku shi don ku ci gaba da kallon shi cikin kwanciyar hankali. Jama'a ku ci gaba da bibiyan wannan fim mai suna Duniya ta a wannan channel din namu mai albarka mai suna Duniya ta TV. Naku Mansur Khan, daraktan wannan fim. Kar ku bari a baku labari. Duniya ta TV, ku bibiye mu a YouTube channel. Kar ku manta. To tsinanne mara albarka mayaudari, kai da wata tsinanniya ce a gaban mota. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Haruna Talla mai fata, ɗaya daga cikin jaruman Kano. Ina mai ba masoyan mu hakuri akan wannan gafurtaccen shirin nan da muke kawo a YouTube channel da mai suna Duniya ta TV. Wato wannan fim mai suna Duniya ta muna ƙoƙarin waɗansu gyare-gyare ne domin mu kawo muku shi yadda ya kamata. Wannan shiri muna ɗan wasu gyare-gyare ne domin mu kawo musu wannan shiri muna ɗan gyare-gyare ne domin mu kawo muku shi yadda ya kamata. Shi isa kuka ji mu shiru, amma nan ba da daɗewa ba mun kusa kammala gyare-gyare insha Allah. Na gode. Assalamu alaikum masoyan mu, sunana Siraji Abdullahi Action Director. Ina mai baku hakuri, wannan fim da muke nuna shi Duniya ta mun tsaya domin mu gyara labari da wasu ayyuka da ya kamata a gyara. Ina tabbatar muku da cewa insha Allah za mu dawo mu ci gaba da wannan nuna fim din kamar yadda kuke bibiyar wannan fim din namu, muna jin daɗi. Insha Allah za mu ci gaba da faranta muku rai. Sannan kada ku manta a channel din da ake YouTube channel din da ake nuna wannan fim din shine mai suna Duniya ta TV. Insha Allah masoya dan Allah a ci gaba da bibiyar mu kamar yadda aka saba. Wannan mako insha Allah akwai wannan fim din da a ci gaba da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ɗanladi Dan Abdullahi wanda aka fi sani da Sajan Bugaguri, wanda na fito kuma a cikin fim ɗin Duniya ta mai suna Kazan Wahala. Mun tafi hutu ne ba don koyo ba saboda ku inganta muku fim ɗin nan kamar yadda kowa yake ingantawa. Muna jin daɗin da yadda kuke sauke fina-finanmu a YouTube channel ɗin nan da mai suna Duniya ta TV. To fim ɗin nan mai suna Duniya ta mun tafi hutu ne ba don koyo ba saboda mu inganta muku, mu kawo muku shi da quality yadda za ku ji daɗi, yadda kuke bibiya ku ci gaba da bibiya, don in babu ku babu mu. Salamu alaikum.